ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا جمعة 21 ga watan 10 2022 wanda ya zo 25 ga watan rabi'ul awwal shekara ta 1444 tare da manyan sarakunanmu da manyan malamanmu da manyan 'yan siyasanmu da dukkan al'umman musulmi waɗanda suke ganinmu suke jinmu suke sauraronmu suke bibiyanmu muna miƙa gaisuwa ta addinin musulunci wacce ta ƙunshi aminci da albarka da kuma rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kabai da ake gani a rubuce ma'aikatar gudanar da al'amuran addini ta wannan jiha ta Zamfara a cikin birnin Gusau tana gabatar da tsari na faɗakarwa da nusantarwa wanda ake yi duk ranar juma'a a filin idi a daidai wannan lokaci, kuma na tsinci kaina a cikin waɗanda za su gabatar da bayani mai taken sallah da mahimmancinta ga rayuwar musulmi. Wannan babban al'amari ne, bayani ne akan rukuni daga cikin rukunai guda 5 waɗanda aka assasa addinin musulunci a kai. Sallah ita ce ma musuluncin gabaki ɗaya bayan tauhidi. Addinin musulunci ya ƙarfafa al'amuran sallah domin sallah ita ce alaƙa tsakanin mutum da Allah. Musuluncin mutum baya tsayawa baya tabbata sai idan mutum yana sallah. Al'adun lazi bainana wa bainakum as-sala. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce alkawarin da ke tsakanina da ku shine sallah. Bainar rajuli wa bainar kufri wa shirki tarkus sala. Abin da ke bambance iyaka boda tsakanin a ce wannan musulmi ne a ce wannan ba musulmi ba ne, wannan mai tauhidi ne wannan ba mai tauhidi ba ne, shine sallah. faman tarakaha faqad kafar. Al'amarin sallah yana da girma. Allah ta'ala ya aiko annabi Muhammad alaihi salatu wassalam wanda aka fara masa wahayi a cikin kogon Hira, aka saukan masa da surori ko ayoyi guda 5 wanda suka yi magana akan ilimi. Dukkan musulunci ga baki ɗaya tun daga tauhidi, azumi, zakka, haji da duk hukunce-hukuncen aure da zamantakewa da kasuwanci duka mala'ika jibrila aka turo ya zo ya kawo wa annabi alaihi salatu wassalam a ƙasa. Amma da aka zo kan sallah, saboda mahimmancin sallah aka yi isra'i aka yi mi'iraji, domin isra'i da mi'iraji yana kunshe da wasu manyan al'amura ko darussa masu tarin yawa, amma 3 daga ciki Allah ya kirawo annabi alaihi salatu wassalamu zuwa isra'i da mi'iraji domin ya nuna girmansa da matsayinsa da ƙimarsa a wajensa. Sannan na biyu, Allah ta'ala ya kira annabi alaihi salatu wassalam isra'i da mi'iraji domin ya nuna girman abin da zai bashi na saƙo ya sako mana da shi. Sannan na uku, Allah ta'ala ya gayyaci annabi alaihi salatu wassalam zuwa isra'i da mi'iraj domin ya nuna matsayin al'umma annabi alaihi salatu wassalamu a wajen Allah.
da haka da annabi alaihi salatu wassalamu ya yi isra'i ya yi mi'iraji ya wuce sama ta ɗaya ta biyu har ta bakwai, to ya isa zuwa ga inda yake jin alƙalamin ƙudura yana rubutu. Sun yi magana da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya ba shi salloli guda 50. Annabi alaihi salatu wassalam bai wata ba, ya taho da waɗannan salloli guda 50, ba faraka'a 50 ba, a yi sallah so 50. Idan muka auna awannin da muke da su a yini, za mu ga muna da awa 24. Inda an tabbatar da wannan a yi sallah sau 50, to da yana nufin duk minti 15, duk minti 20 sai an kira sallah. Duk minti 20 sai an kira sallah, ba za ka iya baka fita. In kuma za ka iya ka zauna, to da abin mashakkar ta yi yawa, a ce duk minti 15 ko 20 sai an kira sallah, saboda salloli 50 za a yi a wuni. To sai annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa annabi alaihi salatu wassalam, ka koma a rage maka wannan sallar, domin ni na yi gogayya da banu Isra'ila kuma na sha wahala da su, ka je a rage ma. Ya je aka rage 5, ya dawo ya ce masa koma, ya koma aka rage 5, ya dawo ya ce koma, ya koma aka rage 5, ya dawo ya ce koma, ya koma aka rage 5. Ana rage 5 sai da aka rage sallolin nan 45. A 5 din ma'anar Musa ya ce koma ko za a rage a 5, ya ce a'a ya isa haka, za mu iya 5. Sai Allah ta'ala yau annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayi cewa wannan la yubaddalu qawli ladai, ba a musanya magana a gurina. 50 din nan tana nan a rubuce a gurina, amma ku 5 za ku dinga yi. Saboda kaman ja'a bil hasanati falahu 10 amsalha. Sai zama muna yin salloli guda 5 yawmun wa laylatun, a dare da rana, a zahar la'asar magariba isha asuba. Sannan da farko kafin a yi hijira, sallah ana yin ta ne raka'a 2, a zahar 2, la'asar 2, magariba 2, isha 2, asuba 2. Amma bayan an yi hijira sai aka ƙara yawan adadin sallar, sai azahar ta koma 4, la'asar ta koma 4, magariba ta koma 3, isha ta koma 4, asuba aka batta a 2 saboda ana dogon karatu a cikinta. Wannan sai zama an tabbatar da salloli a musulunci guda 5. To amma saboda mahimmancin sallah da matsayinta, sai ya zama duk wani abu da zai taso wa musulmi sai a ce ya yi sallah. Sannan mafi ibadar da za ka yi bayan tauhidi shine kai sallah. Za mu ga idan sallolin nan guda 5 da mutum yake yi kullum, bayan su akwai rawatib. Wannan rawatib su ne salloli da ake yin su kafin farilla ko bayan farilla, wanda ruwaya ta zo da raka'a 10, wata ruwaya ta zo da raka'a 12. Mutum ya yi 4 kafin ya yi azahar, ya yi 4 bayan ya yi azahar, ko ya yi 4 kafin ya yi azahar, ya yi 2 bayan ya yi azahar, ko ya raka'a 2 kafin ya yi azahar, ya raka'a 2 bayan azahar. Daga nan kuma ba a sunnanta wata nafila ta rawatib ba sai bayan magariba. Idan an yi magariba mutum sai ya raka'a 2, bayan isha mutum ya raka'a 2, kafin asuba mutum ya raka'a 2. Waɗannan su ne raka'a 12 da idan mutum ya kiyaye su tare da sallar farilla, ranar alkiyama za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda 8 ya zaɓi ta inda yake so ya shiga. Wata ruwaya ta Abdullahi dan Umar ya zo da raka'a 10, 2 kafin azhar, 2 bayan azhar, 2 bayan magariba, 2 bayan isha, 2 kafin asuba. Wannan su ake kira rawatib, zaunannin nafilfili da suke zama tare da farilla. Sannan kuma a dai cikin sallah din kuma sai aka sa a dinga yin sallah ta shafi'i da wutiri. Ya zama rayuwarka ka kare ta da sallah, kuma ka wayi gari da fara sallah. Idan musulmi ya kiyaye waɗannan salloli guda 5,
sallolin farilla 5 a cikin jam'i, sannan kuma ya kiyaye waɗannan rawatib guda 12, sannan ya kiyaye sallar shaf'i da wutiri da kuma salatu duha da kuma salatu raka'atul fajr. Idan mutum yana kiyaye 5 dinnan kullum, kai malamai ma sun ce in Allah ya taimake ka gina rayuwarka ta yau da gobe akan abu 10, kullum zaka kiyaye abu 10, to zaka rayu cikin aminci. abu 10 in zaka kiyaye su kullum zaka rayu cikin aminci. 5 daga ciki salloli ne, 5 daga ciki azkar ne, addu'o'i ne da zikiri da ambaton Allah. Suka ce waɗannan abu 10 da ake so kullum ka yi su, abu na ɗaya shine sallolin farilla guda 5 a cikin jam'i. Kada mutum ya kuskura a ce bai samu jam'i ba, kullum kai azahar, la'asar, magariba, isha, asuba a cikin jam'i. Sannan duk sati ka dinga wa kanka hisabi, domin duk mako kana yin salloli guda 35. To sai ka tsaya kai nazari, wai a wannan mako sallolin nan 35 nawa ne a cikin jam'i, nawa ne ban yi a cikin jam'i ba. Idan ka gano a wannan mako baka yi salloli mafi yawa ba a cikin jam'i, to sai kai nazari me ya jawo a wannan mako na samu sakacin da ban samu wasu salloli a cikin jam'i ba. Sai ka gano akwai kasala, akwai bacci, akwai zafin nema, akwai taron siyasa, akwai kaza, akwai kaza. To sai ka nemi gafara Allah da kai sakaci ba kai wasu salloli akan lokaci ko a cikin jam'i ba, kuma kai alkawari mako mai zuwa zan canza na fi makon da ya wuce alheri a rayuwata. Domin annabi alaihi salatu wasallam ce duba liman dala umruhu wa hasuna amaluhu, madalla da wanda ransa ya tsawo kuma aikinsa ya kyau. Sannan abu na biyu shine waɗannan rawatib guda 12 ko 10. Lallai mutum in dai ba a halin tafiya yake ba, to ya dinga isa masallaci da wuri, yana yin nafilfili kafin zuwan liman da kuma bayan an gama sallar farilla ya kuma yin nafilfili. Waɗannan nafilfili suna taimakawa farilla a duniya kuma suna taimakawa farilla a lahira. Domin annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi a kansa ranar alkiyama a cikin ayyuka kaf ita ce sallah. Idan an samu sallah ta yi ko sallah ta karɓu, sai a karɓe ta da ragowar ayyukansa. Idan aka samu sallah ta tawaya, sai a nemo waɗancan nafilfili, sai a zo a cike gurbin da aka samu na ƙasa da tawaya a farilla. To idan farilla ba ta tsaya ba, ko kuma farilla ta samu tasgado, kuma aka nemi nafila babu, to dukkan ayyuka sai a ce a mai da su, tunda har sallah ba ta yi kyau ba, to ba sai an duba ragowar ba, kawai mutum ya faɗi a jarabawa. To shi yasa za ka ga ake ƙarfafa al'ummar musulmi akan kula da sallah. Sannan sallah ta uku ce sallar duha. Salatu duha salatul awwabin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba mai kiyaye sallar duha sai mutumin da ya san Allah, ya san girmansa, kuma ya san za a koma gare shi. Kuma wani hadisi kudisi yana cewa wa zai kiyaye salloli guda 4 a farkon rana, ni kuma ne masa alkawarin zan kare shi har ya zuwa faduwar rana. Idan mutum rana ta fito ya tashi ya sallah raka'a 4 sallar duha, ana yin 2, ana yin 4, ana yin 6, a wata ruwayan ma ana 8, a wata ruwayan ma ana 12. Idan mutum ya kiyaye ko da 2 ne ko 4, tunda hadisin falalar akan 4 ya zo, duk da duha za ka tashi kai raka'a 4, to Allah ya alkawarin zai baka kariya har zuwa faduwar rana. Sannan kuma sai rakatul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wasu raka'o'i guda 2 da ake yi kafin a yi sallar asuba bayan alfijir ya keto, annabi alaihi salatu wassalam ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Abinda wannan raka'a 2 ta kunsa ya fi duniyan nan gabaki daya, ya fi abin da ke cikin duniyan nan. Wato muƙaddara da za a zo da waɗanda suka fi kowa arziki a duniya, a jero su a ce waye ya fi kowa arziki a yau, sai ka ce wanda ya sallar raka'atul fajri.
domin shine annabi alaihi salatu wasallam khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. sannan sai salatu shaf'i da wutri. Shaf'i da wutri sallah ce mai mahimmanci, hamma wutirin malamai sun yi sabani akan farilla ne ko ba farilla bane saboda girmansa. Yana cewa alwutiru haqqun ala kulli muslim, yin sallar wutiri haƙƙi ne akan musulmi kafin ya kwanta bacci ya zama ƙarshen abin da ya shine sun gana da Allah sun yi sallah kafin ya kwanta bacci, don ba kowane bacci bane ake farkawa, wani baccin an yi shi sai dai a farka a lahira. To ya zama ƙarshen abin da kai ka gama sallah ne ka kwanta bacci, in wucewa ta zo da alwalarka, kuma ƙarshen abin da kawa Allah sallah ce, yanzu na kuka gana da shi kuma za ku tafi babban ganawa da shi a lahira. So da haka shi yasa ake so ya ce ka sanya ƙarshen abin da za ka sallata shine wutiri. Shafi'i da wutiri mafi ƙarancinsa raka'a biyu shafi'in, ko kai 4 ko kai 6 ko kai 8 ko kai 10 sai ya zama 11. za ka iya yin wannan ko ka dinga kana ƙarawa, mafi ƙaranci ka riƙe raka'a 3 nan, kai 2 kai wutiri, sai ya zama ƙarshen abin da kai shine sallah, farkon abin da ka fara tashi kai shine sallah. kun ga kenan rayuwar musulmi gaba ɗaya ta zama sallah. sannan za mu ga duk abin da ya taso wa musulmi sallah ake. yanzu yau muna ranar juma'a, da an jima kaɗan me za mu je mu sallah. sannan idan an rasa ruwa me ake fitowa a yi? wajen roƙon ruwa, sallah. idan rana ta yi kusufi me ake fitowa a yi? a roƙi Allah, sallah. idan wata ya kusufi me ake fitowa a yi? a roƙi Allah, sallah. idan idi ya zo me ake fita a yi? a girmama Allah, sallah. da babbar sallah da ƙaramar sallah duk fita ake a yi sallah. shi sa muke kiranta ranar sallah, saboda sallah ake yi. sannan dukkan zagayen da zaka in ka tafi maka zaka je ka tara can ma dai sallah ka zo yi. duk wanda ya shiga maka ya zo sallah. sallah biyu, wani yake ce mu maka ana yawan mutuwa, sai ji an ce as-salatu alal amwat, da an yi sallama sai ce as-salatu alal amwat, ce ka wannan garin saurin mutuwa ake ta yi. na ce ba mutuwa ce ba, ko ina ma ana mutuwa kullum, amma abin da yasa in kana harami da ka gama sallar farilla ka ji an ce as-salatu alal amwat, saboda shi harami mutanen da duk suke garin in an yi musu rasuwa haramin suke kawowa don a samu albarkar yawan jama'a. shi yasa kake jin ana ta sallar mutuwa din, ba wai mutuwa ake ta yi ake ko ina ma mutuwa ake ta yi, amma da yake ba a tattara wajen jana'iza ya zama guda ɗaya ba, shi yasa ko ina suke nasu daban. ko mu yanzu a garinka da za ka ce duk wanda ya mutu aika mutuwa sai an kawo filin idi sannan za a yi sallah, to ina gaya maka mamaki sai ka ga an tara ana layi, wannan sun gama waɗannan zasi, wannan sun gama waɗannan zasi, saboda an tattara wajen karɓar rahoton mutuwar guri guda. to kowa yana son ya ga yawan jama'a a harami, shi yasa da an yi rasuwa sai a ci a ɗauki gawa a kai harami, to kuma da an yi sallah sai a sanar za a yi sallar gawa. shi yasa a harami ka ja as-salatu alal amwat, da ka yi sallama as-salatu alal amwat, in kai azhar a ce as-salatu alal amwat, sai wuce ce kai wannan garin an fiye mutuwa da yawa. to garin kuma ana yi, saboda ba a kawowa guri guda, shi yasa baka samu wannan wato yawan ba. haka nan idan mutum ya tashi zai yi istikhara, zai ba Allah zaɓi akan wani lamura, da me yake yi? sallah. idan mutum yana da haja, yana da wata bukata mai tsanani da yake son ya gaya wa Allah, me yake yi? sallah, salatul haja. idan mutum yana son, akwai ma salatul tasbihi, akwai salatul taubati, akwai salatul istikharati. kun ga ashe rayuwar mu gabaki ɗayanta komai ya taso sai a ce aje a yi sallah. kuma saboda kimar sallah da muhimmancinta, in ka kalli rukunan musulunci guda 5 ne. buniyal islamu ala 50, shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil bait wa sawm ramadan. wani hadisi na Abdullahi dan Umar wanda Imam Bukhari ya rawaito, wanda aka gabatar da hajji akan sawm ramadan, ya nuna mana musulunci gabaki ɗaya ana bautawa Allah ne da abu 4. akwai ibada kalbiya, abin da ake kira ibada kalbiya shine imani da tauhidi da aqida, wanda shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah. akwai kuma ibada badaniya, ibadar da ake yin ta da gangar jiki,
wannan ibada da ake da gangar jiki shine kamar sallah da azumi. Sallah da azumi ibada ce badaniya. Sannan na uku akwai ibada maliya mahada, ibada da ake yinta da tsantsan kuɗi, kamar zakka ibada ce da sadaka ana yinta da tsantsan kuɗi. Sannan akwai ibada murakkaba min almali wal badan, akwai ibadar da sai an ɗauko kuɗi kuma sai an ba da jiki, kamar ibadar hajji da umara, ka ba da kuɗinka kuma ka je da kanka. Kun ga kenan Allah ta'ala ya samu bauta masa ta kowane ɓangare. Bil kalbi mu yi imani, bil badani mu yi sallah mu yi azumi, bil mali mu fitar da zakka mu ba da sadaka, bil mali wal badan mu yi haji mu yi umara. So da kan ka gane sai ka ga sallah ita ce jagaba, domin guda biyu daga ciki ko uku daga ciki ma an sharɗanta wani sharaɗi da in baka cika su ba ba za ka yi su ba. Misali zakka ba ta zama wajibi akan mutum sai ya cika sharaɗin fitar da zakka. To idan baka cika sharaɗin fitar da zakka ba shine nisabun kamil, milkun kamil, haulun kamil, ba ka da kuɗin ko kana da kuɗin musu shekara ba, ko kana da kuɗin amma ba naka bane, ko kana da kuɗin amma ba su kai nisabi ba, zakka sai ta faɗi. Hakanan haji, Allah ya ce man istata ilayhi sabila, ba za ka je haji ba sai kana da ikon zuwa hajjin bil badani wa bil mali. Sannan za ka ga abin da ya rage azumi. Azumi kuma Allah ta'ala ya shaɗanta sharaɗi guda biyu ga wanda zai yi azumi. Ya ce faman kana minkum maridan, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. kun ga nan Allah ta'ala shaɗanta azumi cewa tunda da gangar jiki ake, sai Allah ta'ala ce wanda ya kasance ba shi da lafiya ko yana halin tafiya, duk da azumi farilla ne, rukuni ne daga rukunan musulunci biyar, amma saboda rashin lafiyar da ta hana a yi azumin ko kuma halin tafiya da ake ciki sai Allah ya ce a sauke arama. Amma da aka zo kan sallah, ita sallah ba uzuri, in dai kana cikin hayyacinka ba uzuri. Shi yasa aka samu salatu ahlul a'zar, akwai salatul marid, akwai salatul musafir, akwai kuma salatul khawf ko salatul qital. Kowane hali kake sai kayi sallah, kowane hali mutum yake ciki sai yayi sallah. Ana yin sallah salatul musafir da salatul hadir. Mazaunin gida zai yi sallah, matafiyi zai yi sallah, mara lafiya zai yi sallah. Ana halin yaƙi ma Allah ya ce sai an yi sallah. Ta yi kai mamaki, yaƙi fa, yaƙin ma na ɗaukaka musulunci ba na son rai ko son zuciya ba, amma Allah ya ce duk da haka sai an yi sallah. To ya za a yi ana yaƙi, an kawo maka hari ko ka kai hari ko an yi wa kanka ko kana kare kanka, amma an ce duk da haka sai ka yi sallah. Don ka duba fuqaha'u sun yi magana akan salatul khawf, sallar tsoro. Salatul marid, idan mutum zai iya sallah asali ya yi ta a tsaye, idan mutum ba zai iya sallah a tsaye ba saboda larura ko rashin lafiya ya yi ta a tsaye a jingine. Idan larura ta kai ba zai iya yin sallah a tsaye a jingine ba, to ya zauna ya yi sallar a zaune. Idan larura ta kai ba zai iya yin sallah a zaunen ba, to ya jingina a zaune. Idan larura ta kai ba zai iya wannan ba, to ya kwanta ya yi sallar daga kwance. Ya za a yi sallah a kwance? Ana yin sallah a kwiɓin dama, ana yin sallah a kwiɓin hagu, ana yin sallah a rigingine. Kai ma rashin lafiya ya bayar da mutum ba zai iya motsawa ba, sai ya yi sallar a zuciyarsa, saboda mahimmancin sallah ana yin ta da zuci. Ko mahimmancin sallah ya kai in lokaci ya zo ka rasa ruwa, ga lokaci zai fita sai kai taimama. Rashin ruwan nan sawa'un babu ruwan ne kwata-kwata, ko ku akwai ruwan kai ne baka da lafiya, ko kuma akwai ruwan akwai tsoro wajen nemansa, ko kuma ruwan akwai shi yayi tsada, ko kuma akwai ruwan amma akwai barazana ta cewa mutum ba zai iya isa inda ruwan yake ba. Da waɗannan ƙa'idoji gaba ɗaya aka yadda dole a yi sallah ko da babu ruwa, sai a yi taimama.
ka ima mutum ya tsinci kansa a gurin da abin taimaman ma babu, malamai suka ce sallar ka yi ta haka. me ma'anan kai sallah haka? tunda ka wayi gari ka samu kanka a halin da wato ya zama babu ruwa, babu abin taimama, ko kuma jikinka akwai ciwo da ba za a iya sa ruwa ba, ko abin da ya kama da haka, to an yadda ka yi taimama. in ma ba abin taimama an yadda kai sallar haka. imamu na maliku an masa tambaya akan mutumin da ya tsinci kansa a halin da ya zama babu ruwan alwala, babu abin yin taimama, ya zai yi? sai mamali ya ce sallah ta fada a kansa. me ma'anar sallah ta fada a kansa? tunda ya rasa abin da Allah ya sharɗanta alwala ko taimama, da haka sallah ta fada a kansa. sai aka ɗauki irin wannan fatawar aka yi wa babban almajirin imamu na malik, shi kuma sai ya ce sallah na nan a kansa, kuma zai yi ta haka, kuma in ya samu ƙasar ko ruwan sai ya sake maimaita ta. shine malam ibnu qasim, shi ya yi fatawa akan cewa wanda ya tsinci kansa a gurin da babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama, to ya tashi kawai ya tada sallah. in kuma ya samu ruwan ya yi alwala, sai ya sake maimaita wannan sallar da ya yi ta ɗazu babu alwala ba taimama. da aka ɗauki irin wannan fatawar aka kai wa malam ibn qasim, yana cikin manyan jigajigan almajirai mamali, sai wannan fatawa. sai aka kuma nemi ibn shihab almajirin imam malik ne, cewa ga fatawar da imam malik ya yi, cewa wanda ya rasa ruwan alwala, ya rasa ƙasar taimama, sallah ta faɗa a kansa, inji imam malik, ba zai sake ba. amma an tambayi babban almajirinsa ibn qasim, shi kuma ya ce zai sake. to sai kuma kai mai zaka ce? sai ce ni a tawa fatawar zai yi, ba zai sake ba. ma'ana ka tada sallah idan ka rasa ruwan alwala, ka rasa ƙasar taimama, to ka tayar da sallah ka yi ta haka, sannan kuma ba za ka sake ta ba ko da ka samu ruwan ko ka samu ƙasar ko abin yin taimama. sai kuma aka tambayi malam asbagu sai ya ce ba za a yi sallar ba a haka, sai dai kai ta tara ta a halin da ka tsinci kanka a cikin halin babu ruwan alwala, babu ƙasar taimama, ya ce kai ta tara sallar. lokacin da Allah ya sa ka fita daga situation din da ka samu kanka wanda ya hana ka samun ruwan alwala da ƙasar taimama, ita to sai ka yi karama sallolin nan da baka yi ba. sai aka zo kuma kan tambayi malam qabisi, to malam qabisi kai ko me zaka ce? sai ce ni a guri na in ba ruwa babu ƙasa to akwai iska, ita kuma iska ba a rasa ta da ƙura. shi yasa din da ka aje abu in iska tana kaɗowa sai ka ga yayi ƙura. yace saboda ka daga hannunka kai nuni zuwa ƙasa, sai ka karkada hannun, sai ka shafa fuska da hannunka ka tada sallah. wato shine yin taimama da iska, shine fatawar malam qabisi. kun ga a mazhabinmu na imamu malik mun samu fatawoyi guda biyar, fatawoyin nan guda biyar kuma duk daga mazhabi ɗaya, daga masharabi ɗaya, daga wato tafiya ɗaya, amma kuma kowa yana son ya nuna ƙwarewarsa a ilimi. duk da babban malamin su imamu na maliku ya yi fatawa akan cewa ba sallah ba ramuwa, almajiransa ba su saki ba, su ba su kai nasu ijtihadin. ibnu qasim ya ce ai sallah a sake, ba a kawai ibnu qasim ba, ibnu shahab ya ce za a yi sallah ba za a sake ba, malam asbagu ya ce za a sake ba za a yi sallah a haka ba, malam qabisi ya ce ku yi taimama da iska ku yi sallah ku. shine wani malami ya waƙe waɗannan aqwali yake cewa wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yahkina mazhaba yusalli wa yaqdi aksa ma qala malikum wa ashhabu yaqdi wal ada'u li ashhaba. yace walil qabisi yuzil ilmi yumi li ardihi li aidin wa wajhin litayammun wa qalaba. yace kauli biyar ne a mazhabin imam malik, amma hudu yazo sai kuma malam qabisi ya ƙara kauli ɗaya, sai ya zama ana da kauli biyar. wannan yana nuna mana malamai sun damu da al'amuran sallah. mutum aka zo da shi gashi ya kone kurmus, ko ina jikinsa ba za a iya masa wanka ba, a ko mutum ya tsinci kansa kamar yadda malamai suka yi fatawa, daga cikin sharaɗin sallah akwai rufe tsiraici. sai aka zo wani irin yanayi ta wani ya samu kansa a ciki yana kawo ba zai yi ba, amma zai iya yiwa shine ka samu kanka lokacin sallah kuma kana tumbur, ba riga ba wando ba inda zaka suturce,
da mamu da liman suka samu kansu tumbur gaba daya, ko aka wayi gari gaba daya tumbur, kuma ga lokacin sallah yayi kuma an ce a rufe tsiraici, suka ce to ko da a ce babu riga da wandan sai an yi sallar tumbur. To ya za a yi sallar tumbur? Suka ce limamin ya shiga gaba, ku kuma ma muku rufe idanku, kowa ya rufe idansa, saboda in mun mutum ya ga tsiraicin liman sallarsa ta ɓaci, to sai ku rufe idanku sai liman ya shige gaba ya ba ku sallah, kuna tumbur yana tumbur, saboda mahimmancin sallah ba sai an nemo riga ba. Suka ce ko mutum ya samu kansa rigarsa shakaf da najasa, amma ga lokacin sallah zai fita, suka ce duk da lokacin sallah zai shiga amma ga najasa a jikinka, to ka tada sallar haka. Ko kuma jikinka da janaba, gashi sharaɗin sallah ne ba a yin ta sai an yi wankan janaba, kuma ka samu kanka da janaba, kuma gashi lokaci zai fita baka samu ruwa ba, suka ce kai taimama kai sallar haka, amma fa ba janaba ce ta ɗauke ba, halasta maka sallah aka yi da janaba don kan lokacin ta ya fita, sai kai taimama. Wannan taimamar ta gusar da cewa baka yi sakaci da sallah ba, sannan ta gusar da cewa baka yi sallah akan laifi ba, kuma ta gusar da cewa baka bar sallah lokacin ta ya fita ba. Amma in ka samu ruwa kuma sai ka yi wanka, amma ba za ka sake sallolin nan ba. Kun ga mahimmancin sallah, duk sharaɗin da aka sa wa gabaki ɗaya sharaɗin da aka sa duk za su iya karewa in lokaci zai fita. Misali lokacin sallah yayi baka san gabas da yamma kudu da arewa ba, amma ka wuju ka gane ina ne gabas baka sani ba, ina ne yamma, sai aka ce man tahayyara takhayyara, wanda ya rude ya rasa inda yake to kawai ya zaɓi jihar da ya ga ta masa kawai ta da sallah. To kana cikin sallah sai na ɗauka nan ne gabas, sai na ta da sallah, bayan na yi raka'a ɗaya sai ne zo ya ce ai akara makalla ba nan ba ne gabas, daman ka ne gabas, to ba sai na yi sallama ba, juyawa kawai zan yi in tafi can kama sallah. Ko da mahimmancin sallah kan lokacin ta ya fita. Kun ga ashe da lokaci da kallon alkibla da rufe tsiraici da yin alwala da yin wanka da duka waɗannan suna iya faɗuwa idan lokacin sallah zai fita, wanda za ku gane dalilin da ya sa malamai suka matsa cewa idan musulmi da ransa da lafiyarsa yana zaune har yayi sakaci lokacin sallah ya fita bai tashi yayi ba, malamai suka yi masa hukunci da wanda ya fita addinin musulunci. Suka ce ya fita addinin musulunci. Malamai na biyu kuma suka kasa suka ce a'a, sai a tambaye shi, kana musulmi da ranka da lafiyarka da hankalinka, ya aka yi har lokacin sallah ya fita ba kai sallah ba? Sai ce ai sallan nan na yadda wajibi ce a kaina, amma kuma ba zan yi ba. Wato tarakar salata kasalan. To aka ce wannan ba kafiri ba ne, riddaye. Ana nan zuwa. Sai a ba shi dama ya dawo musulunci. In an ba shi dama ya dawo musulunci ya ci gaba da sallah, bai dawo ba, bayan kwana 3 alkali ya masa hukunci da hukuncin kisa. In kuma ya ce a'a ni sallan nan ban ma yadda wajibi ba ce, ban yadda wajibi ba ce, a wancan na farko shi wanda ya ce ya da wajibcin sallah shi haddi za a yi masa, shi haddi ne, sai a ba shi kwana 3 ya gyara sallar. Wasu ma suka ce a sallar da lokacin ta ya za a tilasta shi, aje masa buta, aje masa dadduma, alkali ya ce tashi kai sallah, ga ruwa nan ga kuma dadduma nan, saura kuma minti 5 lokaci ya fita. Yana kallon butan yana kallon daddumar, ya ƙi tashi ya sallah har lokaci ya fita, to sai ya masa hukunci, a je a kashe shi, abin da shi a makabartar musulmi, a raba gadansa, a yi masa takaba, a yi masa sallah. Amma sallar duk manyan mutum su kaurace, kada kowa ya zo sallar, a bar shi da mutanen da suka ga dama su je kawai, kamar mutum 3 ko 2, don a wulakanta gawar. Jama'a su gaba wanda ya je sai iya danginsa kawai suka ɗauko su 2 suna ta kokawa da makara, kowa ki kama musu. A ce wannan ba musulmi bane, muta ce to ya ba kowa wajen jana'iza sa ce sallah yake wasa da ita, shi sa ba wanda ya zo. Idan ko ce ni sallan nan ba wajibi ba ce a kaina, to sai yanzu ya yi ridda kuma, sai a bashi kwana 3 ya tuba, muhula ta kwana 3, yustatabu 3 ayyam.
idan kwana uku ya cika bai tuba ya zo yana sallah ba, bayan a kwana uku za a yi ta tura masa malamai su yi masa bayanin mahimmancin sallah, kula da sallah, wajabcin sallah, har kwana uku ya cika bai sallah ba, to sai a yi masa hukunci da murtaddi. Ina aka wa mutum hukunci da murtaddi, to abin da za a yi masa shine za a yanke masa hukuncin kisa, kuma za a kashe shi, sannan ko ba za a raba gadansa ba, ba za a yi masa takaba ba, ba za a yi masa jana'iza ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi, ba za a yi masa addu'a ba, ba za a yi masa likafani ba, sai a je a binne shi a inda ake binne waɗanda ba musulmi ba, saboda sallah ita ce musuluncin gaba ɗaya. Don haka ko me kake yi, ko taron siyasa ake yi, ko taron addini ake yi, ko me ake a duniyan nan, an ce Allahu akbar a tsaya kawai, a ji a yi sallah, saboda duk abin da ba a girmama sallah cikinsa ba Allah ba ya sa masa albarka. duk abin da ba girma sallah cikin sa ba Allah baya masa albarka. Ko kasuwanci kake yi ka tsaya kai sallah, wallahi za ga albarkar kasuwancin ta tafi. In mulki kake yi baka kula da sallah, sai kaga albarkar mulkin ta tafi. Idan malanta kake yi baka kula da sallah, sai kaga albarkar malanta ta tafi. Duk abin da ake yin ana sakaci da sallah, sai kaga albarka abin an cire ta. Don haka sallah ita ce ginshiki ta ganawa tsakanin mutum da Allah. Akwai wani wanda ya taba zuwa zai musulunta a hannunmu, sai yake gaya mana, muka ce me ya baka sha'awa kake so ka musulunta? Sai ce shi wani tunani a kwakwalwarsa, ya ga a Najeriya daga bama guje sai Kirista sai musulmi, to sai ya ɗauka kamar mutum ne yake da 'ya'ya uku, bama guje da Kirista da musulmi su ne 'ya'yan. Shi yadda ya fasara abin tukunna kafin ya shigo musulunci yake gaya mana, ya ce sai ya ga shi bama guje shi ne ɗa mara biyayya, wanda shi kwata-kwata ya ma daina zuwa wajen mahaifin, kwata-kwata ya daina alaka da mahaifinsa, baya zuwa gurinsa. Shi kuma ya ce wancan Kirista shine mai zuwa sati-sati yana gaishe da mahaifinsa. Ya ce shi ko musulmin shine mai zuwa kullum sau 5 i gaishe da mahaifinsa. Ya ce in tun kai ne mahaifin waɗannan guda uku, mai gaishe ka kullum da mai gaishe ka sau 1 a mako, da wanda ma kwata-kwata ma ba ruwansa da kai, ya ce a cin ukun nan wa kake ganin ya fi maka biyayya? Ita saboda haka shi yasa yana gaishe da Allah sau 1 a sati, ya taso ya dawo mai gaishe da Allah sau 5 a kullum. Ita yana ga wannan ya fi kusanci da Allah. To shi kaji shi yadda ya fassara abin, wannan fassararsa ce ta abin nan. Ita saboda haka yana ga wanda zai zo gurin Allah sau 5 yana da damuwa, ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka yi karatu, yace to yana ga wannan ya fi shiga zuwa ga Allah. Da muka ce masa to yadda kan lissafa abin nan a musuluncin ma haka ne, wanda ya fi kusanci da Allah shine wanda ya fi sallah, wanda ya sujjada shine ya fi kusa da Allah. Sannan sallah ita kadai rukunan musulunci 5 suna cikinta. Domin kana sallah azumi kake yi, in baka gane ba koma ahalari da qawaidi da shimawi da iziya da risala. Daga cikin sharadin sallah shi dan ana yin ta ba a ci ko ana sha. Idan kana sallah kace a miko maka mirinda ko coca cola ko waye ka kurba, sallar ka ta ɓaci saboda ka karya sallar ka ci ko ka sha. Ko kuma kawai kana sallah kace a miko maka wani kek, aka miko maka wani kek sai ka gutsara ka ci, ashe kaga sallah azumi ce na dan wani lokaci. Sannan sallah da kake ganin ta nan tauhidi ce, don ba a shiganta sai da kalmar shahada a ikama da kalmar shahada a kiran sallah. Sannan ka tashi zaka shiga sallah, cewa kake Allahu akbar, kun ga ashe da tauhidi ake shiga sallah. In an tashi fita sallah ce assalamu ismu min asma'illahi ta'ala, da tauhidi ake fita daga sallah. Sannan a cikin sallah ake yin aikin da ya fi kowane aiki girma, a cikin sallah kuma ake yin karantawa da kowace karantawa girma. Da haka a cikin sallah akwai aikatawa akwai karantawa. Mafi girman abin da zaka karanta, shine ka karanta alkur'ani. Mafi girman abin da zaka aikata kuma shine ka aikata sujjada. To da sujjada da sallah da wannan duk suna cikin suna cikin sallah ne. Ashe in mutum ya shiga sallah, to yana yin ibadar da ta fi kowace girma ta karantawa. Idan mutum yana cikin sallah yana yin ibada ta kowace girma ta aikatawa. Da haka da aikata sallah sujjada da kuma yin sallah a matsayin kana karanta Qur'ani, to shine yasa Allah ta'ala ya ce inna salata tanha
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله تعالى اتل ما أوحي إليك من كتاب ربك من الكتاب وأقم الصلاة. wato ka karanta abin da aka saukan maka na littafin Allah kuma ka kula da sallah. So mutum ya tsaya yana sallah ya ɗauko ibada da kowace girma da ke kusanta ɗan adam zuwa ga Allah. A cikin sallah akwai ibada da ake yi da baki wacce tafi girma, mecece? Karatun alkur'ani. A cikin sallah akwai tasbihi, a cikin sallah akwai takabiri, a cikin sallah akwai tahmidi, a cikin sallah akwai attahiyya, a cikin sallah akwai salatin annabi, a cikin sallah akwai addu'a, da haka a cikin sallah akwai azumi, a cikin sallah akwai zakka, a cikin sallah akwai aikin haji, da haka akwai a cikin sallah kuma akwai sallah. shi sa Allah bai yadda ai wani abu in ana sallah, bai yadda hada da komai ba in ana sallah, saboda in kana sallah a cikin sallah kake, to ba abin da zaka hada da shi sai abin da ya zama larura. Ku duba girman jihadi na ɗaukaka addinin Allah, amma Allah ce bai yarda ana jihadi a ƙi masa sallah ba. Da haka malamai suka ce ya ake sallar jihadi. Sallar jihadi akwai da ake raka ɗaya azhar, raka ɗaya magariba, raka ɗaya isha, raka ɗaya asuba, saboda halin da aka tsinci kai a ciki sai Allah ya rage, kuma a halin tafiya kake sai Allah ya rage maka raka'a biyu. Azhar ta koma biyu, la'asar ta koma biyu, isha ta koma biyu, asuba tana nan a biyunta, magariba tana nan a ukunta. Saboda dai sai an yi sallar amma sai Allah ya rage maka yawanta saboda kana halin tafiya. Kuma aka yi da ai jam'u taqdim ai jam'u ta'khir. Dan haka sallah ce ibadar da ba a shiganta haka kawai saboda gaban Allah za a. Sai da aka yi babuka 10 da suke takewa sallah baya. Aka yi babun ruwa mai tsarki, aka yi babun najasa, dukkan sallah za a shiga, amma kafin a tafi sallar sai aka ce babul miyahi. Ina za ka fara sanin ruwa. Sai aka yi babun najasat, babul aniyati, babu dukhulul khala'i, babul wudu, babul tayammum, babul ghusl, babul haidu wan nifas, babul mashi ala jabirati. Duk waɗannan muƙaddima ne, sallah zaka amma aka tare ka a hanya, aka ce ka fara sanin hukuncin ruwa mai tsarki, don ba a sallah sai da alwala ko ba a yi ta sai da ruwa mai tsarki. Sannan ka san hukuncin najasa saboda ba a sallah da najasa a jiki. Ka san hukuncin temama saboda ba a sallah in ba ruwa sai an yi temama. Ka san hukuncin wato shi kansa janaba don ba a sallah da janaba. Ka san hukuncin haida saboda mai haida ba ta sallah, ka san sai ta yi tsarki ko ba za ta rama sallar ba. Ka san hukuncin nifasi, ka san hukuncin mas'i alal jabirati, in kana da rauni ko ciwo to in za ka yi shafa lokacin sallah ya yi, an maka bandeji ko an maka filasta ko an kaji rauni ko ka kone a hannunka ɗaya, yanzu za ka yi alwala amma hannunka ɗaya ban da shi a cikin yin alwalar, shi ka zo sai ka masa shafa a kai. Ko kuma gashi ka tsinci kanka kana cikin masai, kana yasan masai, an san masai ko to kana ciki, to da Hausa na faɗa ne karamin sai lokacin sallah yayi, kafin ka fito kuma lokacin sallah zai fita, aka ce ka tada sallah haka, kana cikin najasa ka tada sallah saboda kan lokacin da ya fita baka yi ba. A ce kun ga ashe musulunci ga baki ɗaya sallah ne. In mutum ya sakaci da sallah ya sakaci da musuluncinsa. Kuma za ku ga ayyurku na musuluncin 5 biyu ne suka shafi kowa, daga sallah sai tauhidi, amma ragowar ukun zakka ta shafe ka akaram alaramma, kana cikin masu karɓa ko masu bayarwa. Azumi kuma duk da girman azumi, amma akwai mutum 12 da aka ɗauke musu azumi. Mutum 12 nan da aka ɗauke azumi, akwai mace mai jinin al'ada an ɗauke mata azumi za ta rama. Akwai mai jinin biki an ɗauke mata azumi za ta rama. Akwai mai shayarwa da ta ji tsoro in ta yi azumi ɗanta zai cutu, an ɗauke mata za ta ciyar ko ta rama. Akwai mai shayarwa da ta san cewa ɗanta ba zai samu mama in tana azumi ko ba zai samu cikakkiyar madara ba, aka ce ta dakatar da azumin ta shayar da ɗan saboda tausayin musulunci, in ta gama sai ta rama ko ta ciyar.
sannan aka ce kuma akwai yaro wanda azumi ma bai zo wajibi a kansa ba sai dai a koya masa, akwai tsoho wanda tsufan yayi tsufan da ba zai iya yin daukan awa 14 bai ci komai ba, aka ce shi ma ya cira bakacin azumin. Akwai mai larura kishirwa ko yunwa wanda ba zai iya daukan azumi ba, shi ma an dauke masa. Akwai mahaukaci, ga su nan mutum 12 aka lissafa, amma da aka zo kan sallah ba wanda aka dauke wa sai mahaukaci. In ka ga alƙalamin sallah ya sauka akan ka haukacewa kai ko baka balaga ba, ko shi ma wanda bai balagan ba annabi ya ce a fara masa horon sallah yana shekara 7. so dan kace sai ka bar yaro ya balaga zai fara sallah, to zai iya kaiwa girman da ba zai iya lankwasa goshinsa ya sa a ƙasa ba saboda ya riga ya sangarce. saboda haka mu yi sallah, mu yi kira ai sallah, mu tada sallah, mu girmama sallah, mu gina masallatan da za a yi sallah, mu gina masu sallah, mutane su koshi, saboda cikin sharaɗin sallah akwai waɗumani na tu fi arkanin salati. In mutum kai addinin musulunci da tausayi yake, wato annabi alaihi salatu wassalam ya ce an tada sallah kana jin yunwa kuma aka sauke sanwa. Da me za a fara? Sai ce la salata bi hadarati da'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Babu sallah ga wanda an tada sallah aka sauke sanwa. Dalilin da yasa aka ce a fara da sanwa, saboda idan kana jin yunwa ba za ka samu ɗumanina ba, kana sallan nan kana maza maza ka gama saboda abinci na jiranka. To sai aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam babu sallah ga wanda yake tsananin yunwa an kawo abinci ka fara cin abincin, sannan babu sallah ga wanda ya matsu zai shiga ban daki, matsuwa ta bawali ko matsuwa ta gayidi, to ya fara zuwa ya gabatar da wannan kafin ya tada sallah don ya shiga sallar a nitse. Kun ga ashe kenan sallah tana buƙatar rufe tsiraici sai da tufafi. Ba a shiga sallah ana tsananin jin yunwa, saboda haka yana buƙatar a ci abinci. Sallah tana da gurin ibada. Yanzu wani bincike da aka yi, gine-ginen da ake da su a duniya kaf, gini kwaya ɗaya tak, babu ginin da ya kai girman masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma an gina shi ne don ai sallah. Ashe sallah ita take dauke da ginin da ya fi kowanne girma kwaya ɗaya, gini kwaya ɗaya, ba gine-gine ba, gini kwaya ɗaya tak shine masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam. To an gina shi ne don ai sallah, kuma cika shi ake har sama har ƙasa har waje. Sannan sallah ce kaɗai har yanzu ba a yi mata masallacin da zai ɗauke ta mutane ba. Duk girman masallacin juma'a to sai an cika shi an fita waje, saboda yawan masu sallah da san da ake wa sallah. So da aka kakkai wasa da sallar ka akar makalla, a tsaya a kula da sallah. To sannan kula da sallah kuma yana cin sharaɗi ka nemi iliminta. Da haka ne malamai suka ce wanda ya tada sallah, ya yi sallah ya gama ya yi ta daidai wa daida, bai kuskure ko ɗaya ba, sai aka tambaye shi kai sallan nan da kai mun ga ta yi kyau, ai na ka koya? Ya ce ni ban koya a wurin kowa ba. To ya ka ce sallaitu kamar aitan nas yusallun, kamar aitun nasa yusallun, ni na yi sallah ne kawai da daga ana yi. Sai aka ce fa salatuhu badilatu, sallarsa ba ta yi ba. Wanda ya daidai amma ba shi da, bai samu approve na malami ba. In kana son sallah ko baka da ilimin to ka je gaban malami ka ce haka makalla bari na yi sallah ka gani. Sai ce to bismillah. Sai ka tada sallah, kai sallah daidai, ruku'u sujada komai ka gama a gaban malami, sai ce sallar ka tayi. To wannan approve shi ake bukata. Idan baka samu wannan approve din daga malami ba, to hanya ta biyu shine ka je ka dauki littafi, ka je gaban malami a koya maka sallah daki tun daga farkon ta har ƙarshe. Idan baka je ka koyi sallah ba, kana yin ruku'u ba daidai ba, kana sujjada ba daidai ba, to ranar alkiyama fa baka da sallah. Akwai wani hadisi a wannan babi mai ban tsoro. Wani mutum ya zo gaban annabi alaihi salatu wassalam ya tada sallah, sai da ya gama sallah ya zo yawa annabi sallama. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa alaika salam irji'i fa salli fa innaka lam tusalli. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na amsa maka koma kai sallah domin ba kai sallah ba. Mutumin ya je ya sake yin sallah ya dawo,
ku duba sallar da annabi yake gani amma ba ta yi kyau ba, ya ce masa koma ka sake sallah ba kai sallah ba, ya je kuma yin sallah ya dawo har sau uku ya ce ya rasulallah iya abin da na iya kenan wallahi. Annabi ya ce to ai ba kai sallah ba, ya ce to koya min ya rasulallah. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wanda ake kiransa hadisu musi'i salati, hadisin wanda ya muna na sallarsa annabi alaihi salatu wasallam ya masa gyara. Da haka ba zai yiwu kawai dan ka tashi ana sallah unguwarku baka taba daukar littafi ka je gaban malami ba, baka je gaban malami ya maka bayanin sallah ba, kawai ka shiga layin gungu kawai ana tafiya ana sallah ba sanin hukunce-hukuncenta, ba cikakken ruku'u, ba cikakken nutsuwa. Kai qur'ani gabaki ɗaya da Allah ta'ala ya fara bude shi da suratul fatiha aka shiga suratul baqara, waɗanda Allah ya fara ya ba su ne masu imani da tada sallah. yace me الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Allah ta'ala ce waɗanda suke tsaye da sallah sannan suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Da yana magana mu'mina sai ce qad aflahal mu'minun. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Allah ta'ala ce qad aflahal mu'minun, mu'minai sun rabauta, sai ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Ba wai sallah ba, amma su yin sallah a nitse, zuciyarsu a nitse, jikinsu a nitse. Ita sallah barin gaya muku sirrin sallah. Daga cikin sirrin sallah kada ka kuskura wani abu ya hana ka yinta, komai mahimmancinsa ka sa sallah ta fi shi mahimmanci. Sannan na biyu, kada kai gogarin gama sallah don kai wani abu, kai gaggawa sama sallah don kai wani abu. In ka shiga sallah to ba wani abu mai mahimmanci kuma sai ita. Kun sa abin da ke lalata mana sallah abu biyun nan. Muna wani abu lokacin sallah yayi sai ga mutum an raba masa hankali, to yanzu gashi ana taro ko ana kaza, ya zami to da sallah sai a ce a tsayar ai sallah. To in koya cewa ai sallah shaf shaf, ba magana shaf shaf a sallah akara makalla. So an shiga sallah kawai a nutsu cewa sallah ake yi, ba abin da ya fita muhimmanci, babu wani abin da ake gaggawa a gama sallah a yi shi, babu shi a duniya. Babu wani abu a duniya da za a yi gaggawa gama sallah don a yi shi don bai kai muhimmancinta ba, ko babu wani abu da za a ƙi san ana sallah don bai kai muhimmancinta ba. So da haka kafin ka shiga sallah ka ɗauka sallah ta fi komai, in ka shiga sallah kuma ka ɗauka babu abin da ya kai sallah wanda za a ce sai an gama shi sannan za a yi wato ainihin wato sallah. In ga shi kenan waɗannan abubuwan guda biyu suna da muhimmanci wato ainihin a kula da su, kuma a dinga gane su, kuma a dinga kiyaye su. Allah ta'ala ya ce illal musallin allazina hum ala salatihim da'imun. Allah ta'ala ya ce sai masu sallah, su ne waɗanda suke dawwamar da yin sallah, ba sa sakaci, ba sa wasa da yin sallah, suna kula da sallah kan lokaci. To da haka daga cikin mahimman abubuwa da za a yi bayan faɗakar da mutane akan mahimmancin sallah shine shirya cibiyoyi da santoci na koyar da sallah da bawa mutum satifiket akan ya iya sallah, kuma ya zama watakila a ƙara shi cikin wato cv ɗin mutum. Nan gaban mutum zai kawo cv ya haɗo da cewa kuma ina kula da sallah, ina ma da satifiket da na je masallaci aka bani, na yi sallah a gaban malam ya ce ta yi. Domin in ba a mai da sallah haka cewa akwai wani guri da ake zuwa kai sallah a koya maka ba. Mun taba shiryawa muka je wani gari da wanda zai mana kiran sallah ya zo ya kiran sallah, sai na taba sarkin gari na ce ranka ya dade, ladanin da ya tashi zai kiran sallah sai na ji bai daidai ba, sai na ce ranka ya dade akwai matsala. Yace me faru? na ce kiran sallah nan da ladanin ne ba daidai ba ne. Sai ce ai to malam sai a shirya mana bita akan kiran sallah, duk mu tara ladanan garin a zo kowa ya kiran sallah a gaban jami'a a gyara masa. Aka yi daura ta wuni guda, aka kwana uku ana yi akan kiran sallah, aka faɗi fassara kiran sallah, yadda ake kiran sallah, abin da ke ɓata kiran sallah. Akwai abin da ma in ka sa shi a cikin kiran sallah kama sai sa ka fita musulunci inda gangan kai, kamar wajen bar akbar, in ka ce Allah bar akbar ba akbar ba, wannan jan da ake yana nufin Allah babban ganga. To mutum ya sani ya faɗa ya ce wa Allah shine babban ganga, saboda baru ganga kenan.
ku bayar babban ganga. Shi kuma so ake kace Allah mafi girma, amma saboda akbar din bata fito sosai ba, wani kuma ya ce akbar, wani ya ce akhu ya sa kha'un, wani ya ce aki, wani ya ce aku ya rufa. A nan gurin sai da aka samu kuskure 9. wajen ashhadu wani ce ashahadu kuma ash ne, alif ne da tashi da wasali sama shine a ash, ya auri dishin mai ruwa. to ya za ce a da ka ce a da ka ja annan ya koma su'ali. yanzu ko Allah yana da girma, watan baya kake so da ka mai da shi aliful istifham. kun ga ashe a kiran sallah kadai akwai matsala, to balle kuma sallar kanta. to ya kamata a ce akwai santoci da ake koyar da sallah, ake bayar wasu mutum shaida ya iya sallah. kada ka ɗauka wannan da kake ta kan titi ita ce a sai ka shekara 50 kana sallah wala baka taɓa yi raka'a ɗaya ba. Abdullahi dan Mas'udi ya ga wani ya ce haka kake sallah, ya ce wallahi haka nake. shekara ka nawa? ya ce 37 ina sallah. haka ce to wallahi baka taɓa, in dai haka kake tun da kake a rayuwarka babu raka'a ɗaya a littafin ka na lahira, don ba haka Allah ya ce ai sallah ba. sai mutumin ya shiru ya ce sun kuyo mu ga, sun kuyo a rama ka ruku gani, yi ruku ala rama. sai ya ce nan gadon bayanka sai an ciko abin nan da ruwa, ƙwarya da ruwa an ɗora ta a gadon bayan annan ta zauna. sannan ne aka samu nan idan ya yi baya haka tun tsirewa zai, in ya gaba tun tsirewa zai. to shi kuma a ruku ba a son a yi ciki, ba a son a yi waje. sannan za ka tsaya, wani yakan tsaya ya haka ya karkace nan, to ba tsayawa ba ce, wannan suna ta tasgadewa. in kai haka kuma ka tasgade nan, in kai haka kuma ka yi baya, in kai haka kuma ka yi gaba. to ci aka ka tsaya, sai a ce to me tsayuwa shine ka tsaya cak. wani yana sallah kafa su tsaye sai ta kalli gabas tsaye ta kalli yamma, to so ake yi su kalli alƙibla. sannan akwai dabbobi guda 6 waɗanda duk dabbar da kai kama da ita kana sallah, to sallah ka ta samu matsala. na farko akwai raƙumi, an hana koyi da raƙumi a cikin sallah. ka kana buƙatar ka tambayi makiyaya ya me raƙumi yake aka hana yi a sallah. na biyu akwai zakara, yana yin wani abu to ba a yin sa a cikin sallah. akwai dila, yana yin wani abu ba a yin sa a cikin sallah. na'am. akwai dan biri, yana yin wani abu kuma wani abu a yin sa a cikin sallah matsala ne. akwai zaki da kare suna yin wani abu, in ka yi shi a cikin sallah matsala ne. to me waɗannan abubuwan su ne guda 6. kun ga shi kenan sai an zauna an gaya maka to abinda biri yake yi, biri yana kaza, wannan yana kaza, wannan yana kaza, aka lissafo su guda 6 ba a yin su a cikin sallah. sannan akwai wasu abubuwa kuma da mutum yake yin sa guda 18 a cikin sallah, kowanne ɗaya yana ɓata sallah kuma su 18 ne. kowanne guda ɗaya kai sallah ta ɓaci kuma su 18. kun ga ashe kenan sallah ba abun wasa ba ne. da haka ina godiya ga wannan hukuma da ta ware rana musamman domin a zaburar da mutane su je su yi sallah. nan faɗakarwa ce kawai, amma sai an ɗauki sati guda an yi demonstration, an aikata, a zo da ƙasa malamai su yi taimama. karantarwa kaɗai ba za ta wadatar da mutane ba, sai an yi aikaci. sayyidina Usman hawaye kan mumbari ya ce a kawo buta, aka kawo buta ya yi alwala, ya ce jama'a kuna gani, suka yi ce to haka daga annabi ya alwala. sayyidina Umar a kan mumbari ranar juma'a ya ce jama'a yau tahiyya zan koya muku, at-tahiyatu kowa ya faɗa, sai da ya tabbata a ranar juma'a nan kowa ya iya tahiyya sannan aka tada sallah. wancan ake at-tahiyatu ba daidai ba ne, saboda shadda ne akan yaɗin kuma tana da ja. in ka ce at-tahiyatu ba kai daidai ba, at-tahiyatu ko ba a sa wannan shaddar. ana sa aka yi wakalla al'amarin sallah. inna salata qataruha azimu wa babuha khussa bihal ulum. Mallam ya ce sallah tana da matsaloli guda 12,000 inji Imamul Qurtubi, tana da matsaloli 12,000. amma da wanda sai ce ai sallah ce ba komai, ba gashi ana kowa ma yana yi ba, to kowa yana yi shine sallah, kai kana yin daidai shine sallah. saboda mai sallah yunaji rabbahu, kamar an gayyace ka ne ka zo gaban Allah yana kiranka. yanzu kaga taro zami kowa dan yo shiga mai kyau ya zo fes fes fes, to amma a ce gaban Allah zaka ya kamata ka je.
to in kana sallah kai da Allah ne, shi yasa kake cewa Allahu akbar. In kai sujjada subhana rabbiyal a'la, in kai ruku'u subhana rabbiyal azim, in ka zo at-tahiyyatu lillah kai salati ka roki Allah bukatunka. Yace inda Allah ya fi saurin amsa bukata shine cikin sujjada. Wallahi in kana da damuwa kai sujjada kawai ka gaya masa, zaka sha mamaki. Kada haka muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa mu a cikin addinin musulunci, ya albarkaci wannan jiha ta mu ta Zamfara, ya ƙara mata albarka, ya kuma sa jihar Zamfara ta zamo cikin jihohi da aka fi ko ina zaman lafiya da arziki da alkhairi. Nan kuma wannan hukuma ta mai kula da al'amuran addini, ina fata za a saka wannan cikin barnamij na ta'alimus sala amaliyan, ko yadda sallah aikace. A zo da dana so da lokaci, in zo da ƙasa, in zo da ruwa, a zo a yi ruku'u, a mutane a dinga ruku'u, kowa ya zo tun daga kan his excellency, a biyo layi a biyo layi a biyo layi, ana tafiya ana ruku'u, muna dora kwarya a kai, muna ganin ruku'u yayi, a ce an yi afurubin din ruku'un excellency, an yi afurubin din ruku'un sanata, an yi afurubin din ruku'un mai martaba, an yi afurubin din ruku'un kaga kowa sai ya ta kansa, kowa sai ya gudu masallaci ya je ya sallah. Don haka muna fata Allah ya mana albarka, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.